Assalamu alaikum. Zan nuna muku yadda ake diba referral, verify referral. Bari in sa address ɗin. Sai mutum ya zo ya shiga nan wajen, sa username da password. Ya nuna. To domin ganewa sai ki zo ki taɓa nan, sai mutum ya zo nan G3, sai nan downline. Kun ga duka waɗanga da yake nuna green ɗin, to alamun verify wanke duk wanda ya nuna ja bai cikin ƙirga. So domin mutum ya gane guda nawa ne gabaki ɗaya, sai mutum ya ta scroll, sai inda mutum ya ga shi ga sunan shi nan sai ya taɓa view. Ga ina da 180 referrals, so haka abin yake, da verify da wanda ba verify ba 180 ne. To domin mutum ya gane wanne verify, sai mutum ya ƙirga jajjayen nan guda nawa ne, sai ya minus ɗin shi a cikin duka total ɗin, zai samu verify ɗin. Nagode.